yafe mai nashi. An taba sira na fara. Gaddafi waya za a yi ka kawo mana bakin boda ba za ka kawo mana fearless ba. Gaskiya ka kawo mana fearless. Muna hatta wallahi za mu zinduma da gudu. Ke yau kin ga ikon Allah Hajiya? Ina masu ɗauko shinkafan na a bakin boda. Suka zuraro mashin da uban gudu. Ikon Allah. Wallahi. Ai wani da zan bi su jin kamo su. Ni fa ina son zaman garin. Wai shinkafan ma haramun ce a Najeriya ke yanzu? Ce shinkafa ma haramun. Najeriya ta zama masifa. Allah? Wallahi Najeriya ta zama mana masifa. Kwata-kwata Buhari bai kaunan mu. To shinkafa ce ba a so mu ci? Ba shi za mu yi maganin shi zuwa za mu zaune shi yadda muke da manya-manyan. Tuwo ake so mu ci. Tuwon masara? To ai shi tuwon masara ma inda za mu samu mu ci mu koshi da mun ji. Kuma ana magana rubuta layuka. Wai mu talakawa ya za a yi. Ni kuma wallahi ba zan je in katin dan kasa ba. Ni ba yanzu mu talaka bayan Allah ya ake so a da Nijar ma aka mai da shi. A Nijar su ba su da katin ba za su yi katin dan kasa. A to su ƴan Najeriya ne? Za a yi mana. Ai yau da a sha shagali a gidan nan. Za mu ci kaza. Da a yi audition. Za mu ci kaza. Mu ci zakara. Za mu ci kaza, zan ci kaza. A ci kaza za ka sayi min kaza? Zai miki audition ma. Audition? Wani audition za a yi da daddare? Ai ya fi